kashi ko dai a bata igiya. A'a dalla sai mallam. Wato ko na cicin masu zage da shugabanni ko? To bari in ga maka gaskiya guda da baka sani ba. A dan mutum na zage da shugabanni ba zai ya kare da lafiya ba saboda kai abin da Allah bai ce kai ba. Kuma shugabanni na dan su lalace mu ne mun gani bane. To shugabannin da ba su kai da Allah. Idan za ka yi maganan gwamnoni ka ce ba su yi komai ka ce begare tuku ba gudu wato ba da tuku ba gudu ba. Ai shi bari ga maka wani abu yanzu mu koma lokacin corona. Sai ya koma ga malamai ya tambaye su. Yayi abin da din ya kamata ya ci yi. Bai sa lockdown ba. A na san jihar Kebbi ba a yi lockdown ba. Shin da an samu mutilayi a cikin wara. Na hadarin jirgin ruwa. Kafa da kafa ya ji musu jajiya duk abin da ya cancanta yi. Kuma ya bada tallafi. A matsayin shi ne shugaba. Kuma haka ne ba? Haka na. Sannan a lokacin da an yi wannan adin makwacin zuru. Abu ga wasagu. Masungu. Da ya samu masala masungu. Ba shi ne ya ba? Na san ya zo wasagu ya nuna ɓacin rai ne. Lokacin da an kai kashe-kashe wasagu. Suka ji daɗi kashe-kashe da su ba su kai wuri ba. Amma da suka ta can baka gani ba su sha da dare ba? Ya sami musu ruwan dare ma. Kasa ya zo na lafiya a Najeriya. Tun da ka taba talakawa, shi ya sa ka kwashe wannan mantaci da ka gani. Zaman lafiya nan da bai kutin nan da ka gani. Atiku ya kara tabbatar da mutane ce bai salar da kuti. Ka ina fahimce ka dan gwari. Mai girma sanata kuma gwamnan jihar Kebbi. Atiku Bagudu. Kai Ibn Bagudu ake cewa. Yawwa, wallahi to ya kai jajirtacce. Don haka ni yanzu ban sake waɗan abin da ya zama ba na alheri ba gare dai. Kuma ina ba mutane shawara akan su ci gaba da ya mai roƙon Allah. Allah shi taimaka ga hanyar alherin da ya ɗauko. Mandora. Ina ɗan gwari. Kakanu. Da ina da uzuri. Amma dai yanzu da ni da kai mu taro a ci gaba da yamma mai girma gwamna Atiku addu'a. Yawwa da Allah a kawo silat. Ya Ubangiji Allah ka taimaki mai girma gwamna na jihar Kebbi ga aikin alherin da ya ɗauko. Amin. Ya Ubangiji Allah ka sama gwamna Atiku hannu kakka bashi ga dubara ta wurin yaƙi da ta'addanci. Amin. Ya Ubangiji Allah ka taimaki Najeriya da Baba Buhari da mai girma gwamna da mu talakawa. Don alhorman Maulana manzona Nabiyu na ɗan Amina Muhammadu Rasulullahi. Assalamu alaikum al'ummar jihar Kebbi. Mu ƙara jin tsoron Allah sai Allah shi ƙara kiyaye mu. Wannan saƙo ne daga Honorable Aminu Dandiga, Commissioner Animal Husbandry.